Ya jallo shi zai maimaita bana waken ɗan iye yauro. Ai gudun ka zan je daga gona nake zan tafi kasuwa. alhamdulillah. Na ji na zuba taki wanda dan albarka ya bamu. Gidan albarka. Wa kenan? Dan manoma sarkin noma. Barista Abubakar Sadiq. Na jallo kai alƙur'an kuwa. Halin da makaraba ka ba kuma na rila. Wato katanga siga kowa yana kai ka sai ya lafa. Wallahi da kyau da daɗi. Na rantse da Allah ga kyau ga daɗi. Alhamdulillah. Dan Ai haka da na ce na haƙura da yafa. ba wannan zance. Ba inda zai yi. Alhamdulillah. Nan Eh? barista Abubakar Jallo. Dan gwamna. Dan gwamna. Kuma magana ta alkhairi yanzu ya fara. Wai kina nufin ka ce tallafin da yake wa marayu wai bai ma yi komai ba? To me aka yi? Ai ba yanzu za a fara wasa fari. Kana nufin ka ce duk rabon mu wurin shinkafa da yake bai yi komai ba? Yanzu ya fara. Yanzu zai fara. To an yi zo aka yi ma yanzu mutumin da yake zan kowace makaranta sai an rasa gun da za a filin bal. Yanzu za a fara. Yanzu ma wannan take shi ya bamu. Manoma ya riƙe mu hannu biyu gam. Akwai ɗan gwagwarma. Jagaya. Wato wanda ake kira baban gidan Omo. Wai sarkin yaƙi nake faɗa? Sarkin yaƙin Jallo? Baban gidan. Garkuwar Jallo? Ai baban gidan Omo maganin dauɗa ba wani shege. Wallahi tallahi. Mu kada za ka zo an buɗe shago. Zan kauna maka shinkafa ta mu. Ba zan baka garin baki ba. Wai kai da muka ce duk saboda wannan jallo Saboda barista. Alhaji Bala. Gashi lauya. Gashi malami. Ya san harkar addini. Ya san harkar ilimin boko. Yana taimakon al'umma. Ba komai bane ya bayyana shi. Saboda kaga wancan wuri ne. Abin alkhairi ne mana duniya. Bayan Me mai? Hop. Za a dora ai wasa. Mu kada za a kasuwa. Ba ma fitar da zamu wasu saboda abin da za a Mu mutanen Haɗeja sai son barka. Ɓangaren hanyoyi magudanar ruwa, mazaɓin Haɗeja guda 11 ba mu da matsalar ruwan sha. Gina masallatai, makarantu, har da makabartu. Manoma da marasa lafiya. Tallafin harkar noman rani da na damina sai ɗan gwamna. Jam'iyyar APC ta amince, mu ma talakawan Haɗeja mun amince. Domin kuwa ɗan majalisanmu barista Abubakar Sadiq Jallo. In dai ku haka ne, majalisar jihar Haɗeja babu canji sai ɗan gwamna. Tallafin matasa, dattijai har da matan aure. Sarkin sarakuna Allah.